أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su kara tabbata da biyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a assalamu alaikum. Mun samu labari daga mai alfarma sarkin musulmi cewa an ga wata a wurare da dama wanda sarakuna da ƙungiyoyin musulunci suka sanar da shi. Saboda haka bayan mai alfarma sarkin musulmi ya yi shawara da malaman fatawa, kuma mun yi shawara da namu malaman fatawa, mun amince da ganin wannan wata na Ramadan. Don haka gobe 24 ga watan Afrilu shekarar 2020, wato ita ce Juma'a 1 ga watan Ramadan shekarar 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai mu tashi da azumi kamar yadda Allah madaukakin sarki ya umarci dukkan musulmi da yi. Jama'a ku sani azumi Allah da kansa ya faɗi cewa nasa ne, shi ne kuma ya yi alkawarin zai ba wa duk wanda ya azumta lada. Saboda haka ya zama wajibi da mu wannan umarni na Ubangiji da annabinmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna fata jama'a za su ƙara himma da amfani da wannan dama don yin addu'o'i Allah ya kare mu daga wannan annoba. Allah ya sauke mana ita. Waɗanda suka same ta a cikinmu Allah ya ba su lafiya, waɗanda ba mu kamu ba Allah ya ci gaba da kiyaye. Za mu da wannan dama mu ƙara hakurtar da al'umma, mu jajanta musu bisa halin da muka shiga saboda wannan annoba, musamman rashin samun gudanar da tafsiri da sauran ayyukan ibada waɗanda aka saba a irin wannan wata. Ubangiji ne ya ƙaddara haka, don haka mu ƙara komawa gare shi, mu tuba da neman gafararsa. Ubangiji mai rahama ne da jin kai, muna kyauta zaton zai yaye mana wannan annoba. Allah ya ba mu ikon yin wannan ibada, ya kuma karɓi ibadar tamu. Allah ya tsare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu